Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a tashar Malmana TV. Sunana Usman Muhammad, kamar yanda kuka sani. Am darasin mu na yau shine zan nuna muku hanyar da za ku dawo da hotuna da kuka goge ko video ko kuma waƙoƙi wanda kuka dade da gogewa. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan wannan shine ziyarar ka ta farko a channel din mu mai suna Malmana TV, muna roƙon alfarma a gurinka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riga samun sababbin shirye-shirye mu da zaran mun dora. Ku biyo mu ku sha kallo mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari abinda za ka fara yi ka shiga cikin settings din wayanka. Kana shiga cikin settings kamar haka, sai ka nemo inda aka rubuta apps, wani wayan kuma za ka ga notification on apps aka rubuta. Duk wanda ka duba daidai ka ɗaya ne. Kana shiga sai ka nemo file manager, ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka taba force stop din. Kana tabawa ka danna okay sai ka fita. Kana fita sai ka nemo play store, ka buga. Kana bude aka jira shi ya bude. Yawa, play store din mu gashi na yana budewa kamar yadda kuke gani. Yawa, yana budewa. Sai ka rubuta file recovery, kai searching. Yana kawo ma kamar haka, sai ka gangara ka gangara ka gangara ka gangara ka dinga sa ido. Yawa, zaka ga inda aka rubuta photos and videos and audio recovery deletion nan kenan. Sai ka danna akai. Kana dannawa sai kai downloading nashi. Already ni na dade ina amfani da shi, shi yasa ko ga ya nuna mun open. Na dade da yin downloading nashi, amma kai in ka shiga zai nuna ma install. Sai ka danna sai kai downloading. Bayan ka gama downloading sai ka bude kamar haka, ka jira shi ya bude. Yana budewa, ka taba free use now. Yawa, yana gama sacin zai bude ma kamar haka. Yana bude ma sai ka duba ka gani. Idan hotuna kake so kai recovery din su ma sai ka taba photo recovery. Idan video ne ka taba video recovery. In ko waka ne sai ka taba audio recovery. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan yana sacin. Wannan application din yana da matukar amfani. Matukar ka jure ka koyi aiki da shi zaka ji dadin sa sosai. Saboda zai dawo ma da duk wasu documents dinka da ka goge. Koda ko ya dade da ka goge su, idan kai amfani da wannan application din zai dawo ma da hotunan ka gaba daya. Yanzu bari mu jira ya gama budewa. Yana sace. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama irgawa. Yanzu wannan gaba ɗayan su kuna gani hotuna ne waɗanda na dade da gogewa. Ga sunan kowane folder kuma zai kawo ma. Ga folder saman nan akwai hotuna akalla 346, na biyu akwai hotuna 52. Ga sunan dai kamar yadda kuke gani, duk wanda ya goge hotunan sa, koda ka dade da goge su, matukar kai amfani da wannan application din to hotunan ka gaba ɗaya za su dawo insha Allah. Da wannan muka kawo karshen shirin namu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon alfarma da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riga samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Mun gode.